Wai daga ina ka fito haka ne wai? Daga tasha. Kin san yadda abubuwan nan suka matso? Idan na fito daga gida tun asuba ba na koma sai na sallan isha. Me yasa kake jima haka? Kuɗi nake nema afujajan. Yasa akwai abubuwa da yawa da ban gama su ba. Hatta gidan da zamu zauna yanzu haka magana da nake gaya miki ba a yi fulo ba. Ga kuma wuta da zan ja, do dai yan gloves ne zan sassaka sai kuma socket. Shikenan. Na samu wata ma yar tsohuwar fanka na saya. Tsohuwar fanka. Wallahi kuwa. Me kyau ce fa? Lalacewa ta yi aka sayar min. Arha kuma aka sayar min 1,500. Yanzu haka tana can ana naɗa mata coil. Me kuma koya? Wata waya ce da